Wannan shine wanda yace gwamnoni, sanatoci, reps and other ministers. Wasansu suna tserewa zuwa abroad, mana kasar waje. Biyo bayan zanga-zangar da matasan Najeriya suke shiryawa. Ona mo governors din salo, money airport ikun, airport is full. Oh yeah. Honorable everybody, they are going abroad, they are running. British Airways is very full today. Ministers, everybody, because of our protest, they are running. What is the problem? Ne yake muku labari ya koma gajere babbar tambayar da nake so na muku shine anan waɗanda suka fi mu sani da Allah su ƙara warware mana bayani akan wannan abubuwan da ke faruwa shin da gaske ne wannan abun ya faru ko kuma Isaac Fayose ya faɗi sabanin bayani Allah ya sa mu dace